Ayariyar, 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 so gaskiyar lamari mafarki na kauna mace ta tabbata. A cikin mafarki na so gaske ne sun ya tabbata. Kallon kirai a farko na dimauta, zuciya za ta ba da sako ta aminta. Kimikin mamaye jini na har da hanta, ki yarda na furta so gare ki dan na huta. Ranki za ni so in faranta, ki na amdani ba maza a cikin mafarki na kauna mace ta tabbata. duba gidan da kai na yi karko, ni na am da kai kai na tanko. Gaskiya ce za su yi karko, fara na ce ta so amshi koko. Karkace da ni amma kamata, a gidan wani ce aka baka kyauta. Lamari mafarki na kauna mace ta tabbata. A cikin mafarki na so gaske ne sun ya tabbata. So na gaskiya kin san ba ya kuya, ba ni shariya balle ja da baya. Guji duniya kare da kifar ta karya, kyawun hanniya nisa dan kwan soyayya. An yi zaman aure zama na bauta, a farin ciki in nema aljanna. Lamari mafarki na kauna mace ta tabbata. Mai gidana zan maka biyayya kaji, ni zamana a gida babatin yaji. Matata zan baki kulawa kin ji, a gidana rayuwa za ta yi